ki hidaya tauraruwar mata. Yanayin bugun zuciyata sanadin zamana da kai, ka yi min iso za na zo fadar ka na samu gurbin zamana. Ki tauraruwar mata ki shige cikin zuciyata, soyayyar ki ta ga mai mini miki sahibata kin fahimta. Hidaya ne ke ce nake ra'ayi har ƙarshen rayuwata. Alfaharin cikin zuciyata, hidaya kin zama garkuwata, zaman to jini da hanta, zuciyar ki ce mafakata. Ni na je fadar masoya na karbo kambu na kauna. Kwantar da hankalinki, hidaya tauraruwar mata ke ce. Ni kai na sani kuma kai na rike lakanin soyayya ta. Ni hidaya ta kai ne ni karaɗan sunan da ake cewa. Duk wanda zai raba ni da ke na ɗauki ɗamara ta yaƙi. Buri a rayuwata yau a ce na saki ɗaki. Mai sona mazo kusa kar da ka bar ni in yo hawaye. La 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 la. Zuciyata na aika safo, hidaya gani na durkusa karɓi zama agogo. In kin sha ki bani na sha domin na komar da sako cikin zuciya abadan